kai ba a saka ba a hana ka ba wanda zai gaya maka gaskiya ba ka da wanda kake gani a gaban ka to billahi allazi la ilaha illa huwa mu ma ba ma ganin ka a gaban mu ba ka gaban mu din Najeriya babu inda ake satan mutane jidina ba suka yawa irin jahar Kaduna muna kuma tuhumar ka a matsayin ka da gwamna dan me a jahar ka ake satar jama'a din Najeriya babu inda ake robbery ake fashi da makami irin jahar Kaduna yanzu yamma na yi ka ba hanyar Abuja sai abin da Allah ya yi da kai ka ba hanyar Jos sai abin da Allah ya yi da kai ka ba hanyar Niger sai abin da Allah ya yi da kai ginnin gwaru ko dama nan wurin makabarta ce makabarta ce ya zakai da haƙin bayin Allah ranar tashin alƙiyama ba ranar da rana za ta fito ta fadi a jahar ka sai an yi kisan kai sai an sace mutane kuma a daidai wanda lokacin kake kokarin koran ma'aikata 20,000 mu zuba maka ido wallahi ƙarya kake yi wallahi tallahi gwamna ƙarya kake yi wallahi ƙarya kake yi mun dinga wannan maganar kenan har ran da ajalin mu zai zo dama iyaka ɗaya biyu ne in an gaya muku gaskiya ko ku kashe mutane ko ku tura su gidan yari wallahi we are ready a shirye muke a shirye muke a jahar Kaduna a sace mataimakin kwamishinan 'yan sanda saboda tsabar rashin tsaro kuma a daidai wannan lokacin za a kori ma'aikata mutum 20,000 barayi su ƙara yawa yan fashi su ƙara yawa jidina ba su ƙara yawa wallahi sai mun gaya maka gaskiya domin ba ka da adalci ba ka da adalci ba abin da za ka ba mu kafin Allah ya kawo ka wallahi muna ci muna sha yanzu ma da ka zo muna ci muna sha ko ka tafi wallahi sai mun ci sai mun sha duk karerecin da kace mun haƙura domin mun san kujera aski ce akwai ran da za ka sauka bai ishe ka ba sai ka ƙara ta malmala mu cikin bala'i da masifa miyagun malamai munafukai azzalimai maciya amana kun ki fitowa ku gaya mishi gaskiya waye gwamna gwamnan banza gwamnan wofi ba ku kuka fito kuka cewa jama'a su zabe shi ba yayi kuskure ba ku ya kamata ku fito ku gaya wa mutane gaskiya akan shi ba kun kama bakunan ku saboda kwadayin abin da za a baku wanda ko me za a baku layi sumini ne wala yi guni min ju'in wallahi muna gaya maka da babban murya ko ka janye wannan magana ko kuma mu ci gaba da biya maka fadam jama alaihim rabbuhum bi zambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha in ya kowa bai ishe ka wa'azi ba ba wanda zai ishe ka wa'azi yanda kace kai fada da wani ya mutu wallahi kai ma za mu roƙi Allah Allah ya kashe ka wallahi da mutane su shiga bala'i a jahar Kaduna wallahi gwara gwamna ya mutu wallahi gwara kai ka mutu domin baka da amfanin komai a tare da mu ka zama bala'i a jaha kowa tsoron ka yake ji wallahi ba ma tsoron ka tun da kabar alqur'ani kabar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi mu ma mun barka wallahi mun barka ba abin da zaka yi mana wani rashin imani ne wannan wani rashin adalci ne wannan kawo mutanen nan su kire ni ka kuma yi ka kuma yi ka kuma yi yanzu bai ishe ka ba sai ka kore su aiki ai man nuqishal hisaba uzziba fi nnari duk wanda aka tsananta wa bincike wallahi ba zai sha ba kai a tabu committee akan ka gani in zaka sha mutane duk sun firgice a lokacin da kake screening din nan aka je aka sawa mutane bomb a sabon garin Zaria bayan Allah suka mutu izuwa yau baka san halin da zuri'a su suke ciki ba wadanda Allah ya rage su ne kake nema sai ka kashe su face to face wannan kisa ne duk mutumin da ka kora akan aiki bai noma bai ciwo bai kasuwa ka kashe shi ka kashe shi Allah ka gafarta mana Sayyidina Umar dan Kaddabi yana tafiya wata rana akan hanya sai ya ga jaki yayi sun tibe ko sai ya tsaya ya fashe da kuka ministoci na tare da shi suka ce Amirul Mu'minin na lafiya yace ba ku ga jaki yayi sun tibe ba suka ce jakin jakin sai na Umar sai ya kara fashewa da kuka
yace law asarat baglatun fil iraqi da kashitum ay yus'al yawm al qiyama yace wallahi da jaki zai yi tuntube a iraqi ina tsoron a tambaye da ranar tashin al qiyama jaki hanyoyin musulmana ce ba ruwan ku saboda ku ta saba kuke tafiya in ma ta kasa ne kuna tafi a motocin da ba sa jin rami mun hakura kariya yau daban ta gobe daban mun hakura yan bayin Allah da suke cin abinci din Najeriya babu inda ma'aikata ke wulakanta irin jihar Kaduna ko ina ka je ka auna salarin su da salarin ma'aikatan jihar Kaduna mutanen jihar Kaduna mu ne mi a rako ba baya zaka kore mutum 20,000 mutum 20,000 mutum 20,000 din nan akalla mutum miliyan 2 ko 3 suke cin abinci a karkashin su zaka jefa al'umma cikin bala'i da masifa tarbiya zata kara jamalmalewa tarbiya zata kara lalacewa to wallahi tallahi muna maka nasiha a matsayinka na dan uwanmu musulmi ka ji tsoron Allah ka yi gaggawan apology akan wannan magana wallahi ka janye ta ka janye ta a ce an wayi gari ko ina sai dai ai maka baka addu'a ko ina sai dai ai maka fatan alkaba'i ka je ka tambayi turakin adamawa Alhaji Atiku Abubakar lokacin da yace Allah bai ansan addu'a talakawa ya Allah ya dashi ya Allah ya dashi Allah na sa muku wa'azi amma ba ku ganewa du mutane kowa a cikin damuwa Allah ka gafarta mana hudubar mu ta bi bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ubangiji subhanahu wata'ala yana kiran masu imani ya ku wadanda kuka yi imani ku ji tsoron Allah rai ta duba mai ta aikata dan gobe me muka aikata dan gobe kai ba a saka ba